mun damara ga abin yau za mu dora kawai babu tira daga mai shirin zai bi mu to taho kai ma mu tira lamarin yau babu tira in ayyuka sun yi yawa ba a jiran masu taito yan halak ku fito mu kara fa mu ba sauyi in dai akan tsara ne kasafi kar ku ki mu ta ishe mu abin gaishe ki ya umma mun bar komai mun zaɓi yin lamarin ki to ki karɓe mu ki shaida banati yan fadar ki mu ma muna kaunar ki ƴaƴan ki ne tushen mu fil azal nan aka san mu madadi anan muka karɓa sarka su suka ba mu fadar ki nan asalin mu duk duniya an san mu zara ke ce sha'anin mu Alaliban matsayin ki sun kasa sallama miki in sun gama sun kare sai su dawo ta cikin ki haka nan suka yi ta siluki Allahu ya zaɓe ki ya ɗaukaka lamarin ki ya baki duk daraja da girma gaban wani aiki a asali kina da masauki har abada an san ki ba ma musun matsayin ta bayani harufai sun ruɗe kausara cikin ƙur'an ga abin ya bude an ji rabbi na ta bayani in za ku je ku biyo ni haka nan fa kai aka tsara su ne cikar iman san sai da zahar da ahalinta ne addini in an rufe manto ne so nake ajiyo na babu kowa a bayani babanta ne ya faɗe ta tana saman duk wata ya komiye gatanta ita shugabar duk duniya ce kawai a fahimta ba hankalin da ya santa Zahra'u ce asalin mabuɗai na duk wani sirri da an fara yabanta farin ciki da sururi inda ka so faɗi maza ka samu wani tasiri ka kyala duk mai sharri da ma'auni ya taimaka nuni labbaiki wasa adaiki ya sai ya da faɗi matu labbaiki wasa adaiki mun gaida ke mai manatu labbaiki wasa adaiki akan ki sai dai a mutu mu fita wuce kai ratu labbaiki wasa adaiki ya sai da faɗi matu banatul mustafa na kira gaishe in dai batun matsayi ne a bar wa Zahra abin su ni dai ina daɗa gargaɗi mu tare a gabansu daga wuya da karin kar mu juya wa faɗin su komai akwai an basu shugaba ya ce mana mu gare mu su ne fitila daga ɗan halak zai so su ya bar kila wakala su ne mamai ne gare mu ba wahala za mu samu duk kamala zuwa begenta kan zama garkuwa ne gida ko adawa sanadinta Allah ke yi wa duk halitta afuwa girmanta na nan da yawa ta san abin da yake boye har na fili kusani kullum isar ta isa take kara yi na yi tuni ita hankuce a cikin hakku ummu kwana da yini bayan bugu ma da rini matar Ali ce maman Hassan da Usaini ta zarce duk yadda na ce ruwan diga karfe ne asalin magirbi kwa ice in ta yi nauyi ka fice ba zan rufe komai bakan sai da Fadimatu sai na faɗa na ƙara a yi rai ko a mutu Fadima ita ce madadin Hauwa isar Asiya turai
laka ba a musun matsayi komai na ce tafi haka. Ƙurratul aini imama Batula sunanta duka inji ake kai wani ka. Aurenta Allah ne ya ɗaura da kai nai a sama, shine waliyin na shi yayi komai ya gama. Ashe isa ɗaya ce banda tata mai za a kuma mu tsaya nan duk mu gama. Labbaiki wassadiki ya sayyida Fatimatu banatul Mustafa na kina gaishe ki. An ce wa annabi me ya fi so ya ce Fatimatu, an ce wa annabi me ne ransa ya ce Fatimatu, an ce ina ainihin sanan ma ya ce Fatimatu, waye ya san Fatimatu. A kira ta sau ɗaya gun rabbi ya fi bautar mu duka, a faɗa a ƙara faɗa a rufai ku ɗauka mu raka. Zara muna nan a cikin kasantuwar kauni duka tun kan a zo ta ɗauka. Labbaiki wassadiki ya sayyida Fatimatu banatul Mustafa na kina gaishe ki. Girman amincin Allahu sai ya da Fatimatu, ɗayantuwar tasirin Ubangiji Fatimatu, ismin ijabar duka alam kaka Fatimatu ta girma duk yanda na ce. Gagar kuwar kowa da komai ku zo mi magana, inda a ce za mu iya damun faɗa dan a tuna in furta zancen zuciya cikin sautin magana sako na amana. Labbaiki wassadiki ya sayyida Fatimatu banatul Mustafa na kina gaishe ki. Liman tuba ko daraja da ka gansu su suka bada, in kaga wani ya amsa sunansa su suka budawa, wanda duk ka gani yana faɗa sun ke ya faɗa a bisa ayi saranda. Ita ce guda ɗaya wacce Allah ya bai matsayinta, ita ce guda ɗaya wacce ko kaɗan ba ta kwararta, ita ce guda ɗaya sanyin idaniyar abbanta haka nan kawai aka ganta. Labbaiki wassadiki ya sayyida Fatimatu banatul Mustafa na kina gaishe ki. Labbaiki wasa'adaiki, labbaiki wasa'adaiki, labbaiki wasa'adaiki banati na gaishe ki. Labbaiki wasa'adaiki mu ma muna ƙaunar ki, zara karo madadin ki. In dai kana son madaniya ta ishe ka ka huta, in dai kana lamarin ta to zaka ganka gare ta. Anil haqiqati zara hasken gidan annabta mai son ku ya rike tuta. Labbaiki wassadiki ya sayyida Fatimatu banatul Mustafa na kina gaishe ki. Kai hattara ga mai tafiya cikin lahu, kowa ya zo ya zube mu gaida sirrin nasu, kuma kara narkewa a san Karimatu ya kutu ya sirrikan jabarutu. Labbaiki wasadaiki, labbaiki wasadaiki, labbaiki wasadaiki banatu na gaishe ki. Labbaiki wasadaiki mu ma muna kaunar ki, zara karo madadin ki. Labbaiki wassadiki ya sayyida Fatimatu banatul Mustafa na kina gaishe ki. Ya fa'iza ke kika zan farin cikin mamu da kin mulki kas da sama'u ke da hayaiwa shaida. Mun zube a gaban ki ya sai da mashuhuda dukan mu mun yi saranda. Shuma gaban mataye da ke gidan aljanna wallahi ta fifita zara'u ita aka nuna. Ummul Hasan Maulati ta cikin kirji na mai san ki ai masa murna. Labbaiki wassadiki ya sayyida Fatimatu banatul Mustafa na kina gaishe ki. Mun biya ku mun bi abinda duk kuke so gatan mu, mun kibin dukka abinda ba ku so ya tsirar mu. Mun budurce ƙaunar ku a share duk kukan mu, mun durkusa a gaban ku. Da ku muke yin nishadi ya yar gidan manzan mu, da ku muke jin daɗi a dukkanin sabgar mu, da ku muke alfahari dan akwai son ku gare mu a bar mana kayan mu. Labbaiki wassadiki ya sayyida Fatimatu banatul Mustafa na kina gaishe ki. Ku taho mu je a baka mu ma mu gaida Batulu, ta zabbaɗin masu faɗi tsokar jikin mausulu. Zaga uzaga daban ce sanyin idansa Jamalu ta zarce dukkan ƙaunu. Ya sayyida zuriya dai sallama a gare, ya sayyida alawiya labbaiki wasa ade, ya sayyida haura unai jinjina ta
gunki. kadarinki ne matsayinki. Labbaiki wassadiki ya sayyida Fatimatu Banatul Mustafa na kina gaishe. Kirkin ka zam alƙibla ga dukka mai soyayya. Ƙaunar ku ta zam ku fita ga masu neman shirya. Mu ma mu kara da mara mu kara ɗaukar aliya. Kawai ku zo mu ba hanya. Ya zara ku ne gata tallafi a gare mu. Mugun mu ku ne tsira ta sarrafin koman mu. Suturar ku ce ta suturta mu kun faɗa an ba mu ku ne a ji da garin mu. Labbaiki wassadiki ya sayyida Fatimatu Banatul Mustafa na kina gaishe. Shirya ga kowa kuma ginshiki cikin musulunci in an rike ku a dace a kauce duk kaskanci komai fa ya bude yanzu ba batun ha'inci mai karatu da mutunci. Labbaiki wasu a daiki ta cikin gidan annabta kin zarta duk mata har rijali na bayanta duk mai isa in ta iso sai ya faɗi gabanta shi ma yana gaishe ta. Labbaiki wassadiki ya sayyida Fatimatu Banatul Mustafa na kina Ba abin da duk kuke so tsara mun so ki mun so ƴaƴanki gaba ɗaya shirafa mun girmama ki da girman da ba mu gane wani ku labbai ku duka labbai.